rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka. Kafin mu shiga cikin bidiyo da Allah wanda bai danna mana subscribe bai danna ya daure ya danna mana subscribe ya sannan ya danna alamar kararrawa saboda yayin da duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanan mai, sannan idan bidiyon ya burge shi ya danna mana alamar like. Yau bidiyon da muka zo muku shine yanda mutum zai iya ganin hotuna na cikin wayar mutum ko da ya saka application yayi locking ɗinsu. Ka san wa'insu mutane wani lokaci wanda baya so a ganin mai hotuna zai saka application loka domin ya boye hotunan sai ya sako pin na daban tukunna zai iya budewa. Wannan bidiyo mun yi shi ne ba don cutarwa ba, kawai mun yi shi ne don dai ilmantarwa yadda mutum zai faɗaka akan harkar saboda aka abashi a baya akan abun. Mu shiga cikin bidiyo. Kamar yadda muka ce za mu nuna yadda za ka iya ganin hotunan mutum ko kuma kai bincike a cikin wayarsa bayan ya yi locking ɗin applications ɗin da app locker. Yanzu bari mu gwada gallery mu ga. Misali a ce wannan ba wayar mu bace ba, mun gwada ya ƙi buɗe, kuma mu muna so mu gani menene a ciki, mun gwada ya ƙi buɗe. To sun ce yanzu ba zai ba. To misali irin kai kana so ka gani inda ba wayar ka bace ba, kana so kai bincike a ciki ka ga wayansu abubuwa, to kawai kai tsaye za ka tafi browser ko wace iri ce. Idan ka je browser sai ka samu search bar, nan shi ake kira da search bar, sai ka rubuta file, sai ka yi semicolon, sai ka ja wannan slash in guda uku, sannan sai ka rubuta SD card, sai ka ƙara danna slash, shikenan sai ka danna go ko kuma ka danna search. Gashi nan ya kawo ka komai da ke cikin wayan mutum, komai shine anan na wayan mutum. In hotuna kake so ka gani ga su nan anan wajen, ga na story, ga na komai da komai. Bari mu gwada mu ga inda mu hotuna muke magana akai. Ga pictures nan, ga su nan sun ce na Instagram ne, na screenshot ne. Gashi wannan babu komai a ciki, ba screenshot ɗin ba, sai dai mu ga ko na story ko na ga WhatsApp nan, shi ai ba a rasa hotuna ba da ake tutturowa a nan WhatsApp. Gashi nan yau ga hotuna nan, ga media abin ne ya yi kankanta, idan za ka taɓa sai ka taɓa wani. Yau ga su nan profile pictures ko kuma photos da haka, yan ne yake haka. Yau ga su nan nifanci ga hotuna nan, misali kana so ka ga hoto, ga su nan duk su ne nan, ga su nan za ka iya duba duka dai ta nan, to za ka iya ganin sirrin wayan mutum ko da ya yi locking ɗinta. Sannan ko videos mutum za ka iya ganin videos ɗinsa. Ga vidmate, bari mu gwada, ga downloads, ga su nan duk abubuwan da mutum ya yi downloading kenan, komai za ka iya gani. Gashi nan wannan ne ake da suna source code ne na wani website. Yau ga video nan haka duka su. In this video we'll create a komai za ka iya gani. Ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like. Assalamu alaikum warahmatullahi, mun gode. Yauwa mun ga yadda mutum zai iya ganin hotunan wayar mutum ko da ya saka application loka, ko da ya amfani da wayansu application wanda ake locking gallery da su, ko kuma photos haka da ake rufe application da su. Assalamu alaikum.